Bismillahirrahmanirrahim. Kishiyar uwa ce Sila, babi na 27. To masu saurare dai kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group ɗinku. Idan ba ku manta ba a baya mun tsaya inda ji kawai ta ƙi ƙaran tsayuwar mota a gabanta. To a nan muka tsaya yanzu kuma za mu ci gaba. Saurin ja da baya ta yi tana kallon motar. Ganin Lukman ya fito da sauri ita ma ta ɗaga ƙafa ta soma sauri. Da gudu ya haɗa ta da shan gabanta. Bai damu ba da mutanen wajen. Ya wani irin jawo ta ya haɗa ta da ƙirjinsa. Wasu zafafan hawaye na zubo masa. Aisha, kwashe jikinta ta yi tare da yin gaba tana faɗin. Me yasa ka bibiye ni? Ku ƙyale ni in shiga duniya. Ku ƙyale ni in mutu ko zan samu sauƙi cikin zuciyata. Wallahi ƙyamar kaina nake ji. Na san kai ma yanzu ba ka so Tabon mom zai ta bibiya ta har ƙarshen rayuwata. Ka je ka yi aurenka domin ni wata uwar duniya zan shiga. Ta yadda zan yi nesa da ku. Ba zan ƙara ambatar sunan mahaifina ba a matsayin uba. Shi da bai aikata min komai ba. Balle kuma mahaifiyata wacce nake jin baƙin cikin fitowa daga tsazanta. Wallahi da ana amayar da nonon da mutum ya sha. Da na amayar da nawa. Kai cuna da na fito daga cikin jikinta. Da sauri ya matso ya toshe min baki tare da faɗin. Kina hauka ne Aisha? Ko me mahaifiya ta yi ba a wurinta, kuma ba a furta mummunar magana a kanta. Ki yi haƙuri, komai ya yi zafi maganin shi Allah ne. Guduwa daga gida ba shi ba ne solution. Kuma wa ya gaya miki ni Lukman zan daina ƙaunarki a cikin duniyan nan? To ni nan Lukman ko mutuwa ba za ta raba ƙaunar da nake miki ba. Dan zan tafi da son ki ne, kuma ai laifin wani baya shafan wani. Wani irin murmushin takaici ta yi tare da faɗin ya Lukman. Ka san komai kada mu yaudari junanmu. Na san kana aikin da dadi na ya saka ka na nemo ni, kuma gashi ka gani. Amma magana kana so na har yanzu babu ita. Idan kuma akwai ta, to ka nuna min yanzu wajen bari na shiga duniya. Sannan ka koma ka ba da shawarar ya rabu da nema na. Don har abada ba zai ganni ba. Don Allah, wannan shine ƙaunar da za ka nuna min. Wani irin kallo ya mata tare da girgiza kai sannan ya ce, Idan magana kike so mi ki shigo mota sai mu yanke hukunci. Idan kika amsa min tambayoyin da zan miki ni kuma zan bar ki shiga duniya. Kamar yadda kika ce, kuma ba zan faɗa a dadi na ganki ba. Na yi miki alƙawari. Wani kallon ka raina min wayo ta masa tare da faɗin. Na san I'm just 17 to 18 years amma still I'm not a kid. Do not play me please. Na san wayo kake so kamar. Tsayawa ya riƙe ƙugu yana kallon ta. Can kuma ya kalli gefe da gefensa. Akwai tsirarrun mutane, amma hankalinsu yana wani wajen. Kawai sai ya sunkuce ta, tare da juyawa zai saka ta cikin mota. Ka raba idanun wani saurayi. Daidai lokacin da Aishan ke faɗin let go of me, ka ƙyale ni na ce. Da ƙarfi take faɗin maganar ta yadda gaba ɗaya jama'ar da ke wajen attention ɗinsu ya dawo kansu. Ai kuwa gaba ɗaya suka yi wajen. Wannan saurayin ne ya fara isa wajen tare da fisgo Aisha a hannunsa. Yana dare sai yana faɗin kai. Ina za ka kai 'yar mutane? Tun ɗazuna kana mata magana tana share ka. Shi ne don tsaurin ido za ka sunkuce ta. Kana ganin kamar mutane ba sa kallon ka ko? Halin irin mutanen nan ne masu garkuwa da mutane. Riɓa ce Lukman ya zazzaro masa idanu. Daidai ƙarasowar sauran mutanen. Kai kar ka faɗa min maganar banza. Matata ce ita ko? Ɗaya daga cikin sauran mutanen da suka iso irin masu tsaurin idanun nan ya wanke fuskan shi da mari tare da faɗin. Ka ji ɗan iska wai matarsa. Ku ɗauko taya mu ƙona shege ta da motarsa. Gigi cewa Aisha ta yi jin maganar da saurayin ya yi. Don har samarin sun juya sun fara ɗauko taya. Har da galon ɗin fetur. Wani ɗan dattijo a cikinsu ya ɗaga musu hannu tare da faɗin ba ku da hankali ne? Kun tsaya kun ji ta bakin yarinyar da za ku yanke wannan ɗanyen aikin? Ke yarinya da gaske ne mijinki ne? Ya yi maganar yana kallon Aisha. Cikin sauri ta gyaɗa kai tare da faɗin mijina ne. Don Allah kar ku kashe sa. Juyawa dattijon ya tare da kallon samarin tare da faɗin kun ji ko? Kun ga irin ta ai. Da kun ƙona sa ya za ku yi yanzu. Don Allah bawan Allah ka yi haƙuri ka ji? Mata haka halinsu yake. Zuma ga daɗi kuma ga harbi. Da sannan ake bi da su. Don Allah ka ci gaba da haƙuri da ita. Komai ya yi zafi Allah ne maganinsa. Ka ɗauki matarka ku tafi Allah ya daidaita tsakaninku. Sai kuma ya yi da kallonsa gare ni tare da faɗin. Ke kuma ki ji tsoron Allah ki bi mijinki. Komai ya yi miki bai kamata ki fito daga gidanki ba. Mala'iku na tsine miki. Duk takun da kika yi. Ki yi haƙuri ku daidaita tsakaninku.
tun daga shariya biyu sawunki. Hakan na nufin yana son ki kuma bai ƙaunar rabuwa da ke. Ki yi haƙuri da rayuwa kin ji 'yata? Duk tsanani yana tare da sauƙi. Babu abin da yake dawwama sai ikon Allah. Idan yau mu ne wata rana ba mu ba ne. Allah ya miki albarka. Ki je ki bi mijinki ki yi zaman aure. Shiru kawai Aisha ta yi tana tsiyayar da hawaye. Babu wanda ya san irin kunci da bakin cikin da take ciki. Tana ji tana gani ya Lukman din ya buɗe mata ƙofa ta shiga. Ya juya ya yi wa wannan dattijon godiya. Ya zagaya ya shiga cikin motar. Ko kamin ya tada mota wayarsa ta soma ringin. Sunan dad ne akan screen ɗin. Cikin sauri ya ɗaga tun kan dad ya yi magana ya riga sa. Alhamdulillah dadi ga mu nan tare. Na samu ta akan titin Bauchi Road suna tafiya. Tana tafiya. Daga can dadi ya ce a bata wayar. Ko da ya Lukman ya bata fashewa da kuka kawai ta yi. Dadi ya yi magana amma ta ki cewa uffa. Duk da hakan dadi ya ji daɗi da ya ji muryarta. Lukman ɗin ne ya karɓo ya suka yi magana da dadin. Ya shaida masa yanzu za su kamo hanya. Lokin motar ya yi saboda tsaro. Sai da suka ɗan yi nisa ganin Aisha ta ƙi daina kukan. Kuma sosai kukan ke taɓa zuciyarsa. Sai ya samu waje ya yi fakin tare da kashe motar. Ya zuba mata idanu. Duk da bai san ainihin abin da ke faruwa ba. Amma ya san definitely daga wajen mom ne. Sai dai duk hangensa ya kasa gano dalilin. Sai dai ya san koma menene. To ba ƙaramin abu ba ne. Tushu ya zaro tare da miƙa mata. Girgiza kai ta yi tare faɗin ba buƙata. Domin wannan hawayen har abada ba za su daina zuba ba ya Lukman. Ka san ko yanda nake ji a cikin zuciyata? Kana bani haƙuri ne kawai saboda ba kai ne abin ya faru da shi ba. Na san ka san komai. Ka kwatanta yanda nake ji misali idan kai ne. Lukman bai san komai ba. Kuma bai san sanar da ita bai san komai ɗin ba. Gudun ƙara rikicewarta. Sai ya yi ajiyar zuciya tare da faɗin. Tabbas abin babu daɗi Aisha. Amma komai na duniya ai ɗan haƙuri ne. Wata rana za ki ga ya wuce kamar ma ba a yi ba. Za ki manta gaba ɗaya. Wani zabura ta yi tare da kallon Sare sai da ya ɗan tsorata. Ka ce mantawa? Mantawa fa ka ce ya Lukman. Da idanuwa na fa na gani, sannan da kunne na ji. Mahaifiyar da ta haife ni tana tsafi. Mahaifiyar da ta haife ni tana fasikanci da kuka a cikin gidan aurenta. Shin akwai wani munin ganin da ya wuce irin wannan ganin da na yi? Wacce nake ganin ni da Yasamir mu ne sanyin idanuwanta. Ashe ba haka ba ne. Ita ƙin maƙiyarsa ce. Ita ce sila halin da yake ciki yanzu. Ita ɗin ba mahaifiyarsa ba ce. Ita ce. Sai ta kasa ƙarasawa saboda wani irin kukan da ya ci ƙarfinta. Lukman kuwa wani daskarewa ya yi a waje ɗaya. Da ya san kunnuwansa zai ji wannan mummunar jin. Da san bai nuna Aisha ya san da maganar ba. Lallai kam dole ta shiga cikin tashin hankali. Har ta yi ƙoƙarin communicating sai su. Har kuma ta yi ƙoƙarin barin gani. Wani irin tausayinta da ƙaunarta ya ji ya sake mamaye zuciyarsa. Idanunsa suka kaɗa suka yi ja. Ya ma rasa ta inda zai fara lallashinta. Sai kawai ya haɗa kai da siyarin mota yana jin wani ɗaci. Tun daga can ƙasan zuciyarsa. Kuka yake so ya yi amma kukan ya ƙi zuwa. Sai wani malolo. Cikin zuciya ya shiga faɗin. Ashe shi yasa dadi ya canja Samir da Asma'u gida kenan. Shi yasa ya kama hotel maimakon komawa gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na daɗe ina zargin mu. Amma zuciyata ba taɓa kawo haka ba. Kai duniya ina zaki da mu. Ya fi ƙarfin 30 minutes a haka. Tun Asma'u na kuka da ƙarfi har ya koma sai shekar kukanta kawai yake ji. Sai da ya taro duka courage ɗinsa. Sannan ya kalli Aisha da rannin idanuwansa. Ta da yin ɗan gyaran murya. Aisha bata ɗago ba. Sai wasa da zoben hannunta take yi. Zuciyarta na ƙuna. Kuma har a lokacin hawaye take ta da shekar kuka. Aisha ki yi haƙuri shine abin da zan fara faɗa miki. Dan Allah ki yi haƙuri. Tabbas akwai ciwo a zuciyarki mai wuyar goguwa. Amma tabbas idan kika saka Allah a lamarinki, kika kuma yadda da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Wannan yana daga cikin rukunan imani. Yanzu misali, fitan nan da kika yi sai wani mummunar abu ya same ki. Kin san dai yanda ƙasar nan yake. Sai ki mutu a garin guduwa saboda kunyar abin da mahaifiyarki ta aikata. Shin mai zaki ce wa Allah? Idan kin je can, kina da bakin faɗa wa Allah kin gudu. Kin bar gida ne saboda gudun abin kunyar da mam ta yi? Kin san halin da kika jefa dad kuma? Kin san irin hawayensa da ya zuba kuwa saboda barin ki gida? Kina so ya mutu da bakin ciki biyu ne a rayuwarsa? A yanzu babu abin da dad yake bukata a rayuwarsa. Kamar ke da Samir ku kasance a gabansa. Idan kika tafi baki wa dad adalci ba, da me zai ji? Abin da matarsa ta yi ko kuma halin da Samir yake ciki, ko kuma da ke da kika gudu kika bar gida. Kin ga kenan shi ma sai zuciyarsa ta buga ya mutu ko? Haba Aisha.
ina iliminki da tausayinki suka tafi? Na san abin da ciwo sosai, amma ki daure Aisha. Wallahi idan kika ji mummunar ƙaddarar wasu, wallahi zai zaki kamar ke babu abin da ya same ki a kansu. Da sauri Aisha ta kalle ta tare da faɗin, yanzu ya Lukman har akwai mutanen da ƙaddarar su tafi nawa muni kuma suka kasance a raye? Jijjiga kai yayi tare da faɗin ƙwarai kuwa. Bari na baki labarin wata yarinya ki ji. Ita mahaifiyarta zina ta yi ta haife ta, ma'ana ba ta da uba, kuma a hannunta ta raye a gidan karuwai. A gaban idanunta ake kwanciya da mahaifiyarta. Wani lokacin idan daren mahaifiyar nata ya kama ta da wani, haka zai mata dukan tsiya a gaban ita da yarinya. Duk inda ta nufa haka ake nuna ta ana cewa ga 'yar karuwa. Bayan karuwanci, tantiriyar 'yar ƙwaya ce, sannan ana kawo mata mugayen makamai tana ɓoye wa 'yan ta'adda. Daga ƙarshe ma ita yarinyar mahaifiyar siyar da ita ta yi wa wani shahararre kuma ƙasurgumin ɗan ta'adda a matsayin fansar ranta saboda cin amanarsa da taɓa yi. Har hakan ya kai sa gidan yari na tsawon shekaru 20. Kuma kin san wani abu? Mahaifiyar nan nata, mahaifinta ta kashe shi ne dalilin barinta gidan iyayenta, saboda ya mata duka ta yi cikin shege, wanda ya kasance cikin ita wannan yarinya. Kuma har ƙungiyar shan jini ta shiga don kawar da mutanen da za su kawo mata cikas a rayuwarta. To ina so ki kwatanta haka da ke, ƙaddararta da taki wanne ya fi muni? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Lukman, kuma yarinya ba ta haɗi zuciya ta mata ba? Ajiyar zuciya ya sauke tare da faɗin shi yasa na ce miki ke naki mummunar ƙaddarar kawai kika sani. Abin da nake so da ke yanzu ki kwantar da hankalinki ku koma gida. Mahaifinku shi ma yana buƙatar wanda zai taushe sa. Dan na san tabbas yanzu haka aka duba jininsa ba ƙaramin hawaye ba. Shiru na yi ban kuma magana ba. Sai dai kukana ya tsagaita. Amma wannan baƙin cikin yana nan zaune daram a zuciyata. Tada motar ya yi wani restaurant ya tsaya. Ya saya mata abinci. Da ƙyar ya lallaɓa ta, ta yi loma 3. Shi kuwa coke kawai ya sha muka ɗau hanyar Kaduna. Mom, ba ita ta farka ba sai ƙarfe 1 saura. Cike da farin ciki ta farka, ta da durowa daga kan gado tana faɗin, Adawiya, yau burukanki za su fara cika. Maƙiyanki za su rushe. Har wani gyara rigar jikinta ta yi tana wani kakkaɓe jiki. Window ta kalla tana wani murmushi tare da juyawa. Can kuma ta yi saurin kallon window ɗin, ganin wani farar takarda an ɗaura kwalin fauda a kai. Gudun kada iska ya ɗauke wajen. Wajen ta nufa da sauri tare da ɗaukar takardar, gabanta na faɗuwa. Rubutun 'yarta Asma'u ta gani bakinta na rawa. Ta soma karantawa a fili. Mom, kin cutar da rayuwarki, kin cutar da tawa. Wallahi na yi da na sanin kasancewa ɗiyarki. Da ana canja uwa, da na canja ki yau ɗin nan. Ki ji tsoron Allah. Ki canja halayenki ki koma ga Allah. Ko kya rabauta. Yau ganin idanuwata na ga mummunar fasadin da ke aikatawa. Yau Mom, ni da idona na yi mummunar gani. Na ganki ke da tsinannen bokanki. Da ƙarshensa jahannama, insha Allah. Mom, kin cutar da rayuwarmu, ni da Dad. Kuma ɗan uwana Samir wallahi ki yi gaggawan tuba. Ko kuma mummunar fushin Allah ya sauka a kanki. Har abada ba za ki ƙara ganin fuskata ba. Ban san na ƙara tozali da ke. Ina baƙin cikin kasancewarki mahaifiyata. Kuma ki sani, na yi rikodin ɗin komai a waya. Na tura wa Dad bidiyo. Kuma insha Allah, Allah ba zai baki daman a kansa ba. Mom, na gama karantawa ta saki wani irin ihu. Tana faɗuwa tare da faɗin sai na kashe ku. Wallahi ni ce ajalinku kai da mahaifinka Samir. Kun sa 'yata ta tsane ni. Wallahi sai dai a yi bi babu. Amma ba zan taɓa bari ku ji daɗi ba. Da gudu ta fito daga ɗakin ta yi ɗakin Dad. Sai dai a buɗe ta ganshi, kuma ta hango Lada ya leƙo ta cikin ɗaki. Wajen ta ƙaraso don tabbatar wa kanta. Shin ya taka maganin ko kuma ta windo ya fita? Ai kuwa tana ganin ta windo ya fita. Ta shiga ihu tana taɓa suɗaɗɗen kanta da boka ya kwashe gashin tas. Can ta kuma zinduma ta yi faɗin Samir. Nan babu inda bata duba ba, amma babu ko ƙyallinsu. Wani irin ihu ta zinduma ta da yin ɗakinta da gudu tana faɗin. Sai na kashe ku, sai na kashe ku. Halimatu, Momi. Zaune suke ita da Hafsa, Junaid, Lasbon ɗin malama uwar gidan Sheikh Wakili. Adil da kuma Abid. Idanuwanta a rufe tana jin tukukin baƙin ciki saboda labarin baya da za ta bada wanda yake matuƙar ƙona zuciyarta. Shi yasa ko a mafarki ba ta ƙaunar tunawa da tarihin nata. Bude jajayen idanuwanta ta yi tare da faɗin. Yau zan baku labarin tarihina da kuma yadda aka yi ban waiwayi Samir ba tsawon shekaru. Na tara ku duka nan. Da mamaki Hafsa ke kallon Momi bayan ta kalli Junaid. Ganin har da ya Junaid a wajen. Ganin ba shi da alaƙa da labarin.
Murmushi mai ciwo Momi ta tare da faɗin, kina mamaki kin ga har da Junaid a nan wajen ko? To shi ma yana da alaƙa da labarin sosai. Dan shi ɗin ɗan uwanku ne kuma ɗana na ciki na. Da wani irin sauri Junaid ya kalli Momi da matuƙar mamaki da kuma tarin tambayoyi a bakinsa. To masu saurare za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.